to ai shi bayanin da sarari sakon kusa ma abu ne yake baya neman ƙarin bayani in dai son kusa ne a arewa da kuma Najeriya gaba ɗaya saboda idan men ɗinsa wanda suka yi gwamna irinsu Bola Tinubu ga su nan da yawa idan za a karanta tarihi babu ɗan siyasa kamar sa ba kuma wanda iya aiki a jihar sa kamar sa. Kwankwasiya a waya ne network ne na kowa kan jigon ƙasa ta. Kwankwasiya a waya network ne na kowa, ku zo ku ji manufofin ta kan jigon ƙasa ta. mai girma za mu so mu ji takaitaccen tarihinka a takaice a kuma siyasance. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tarihi na ne ai ba wani dogo bane. Siyasa dai daga 99 na shiga siyasa kawo yau. Za mu so mu fara jin sunan shi mai girma honorable din. Sunana Isayaku Awwal Dankon Gida. Dan duk inda zaka ce Isayaku Awwal mu sai Dankon Gida ba a cika gane ba, amma kace Dankon Gida da dukkan asali ne. Kwarai da gaske. To a takaice a siyasance honorable Alhaji Isayaku Awwalu dan Kwangila, tarihinka zai kasance ne a takaice kuma a siyasance lokacin da ka fara siyasa da kuma irin gwagwarmayar da ka sha kawo yau. 99 ni a lokacin ma bana siyasa har kuka nake a Abuja sai ƙarshen wata ba nake zuwa Kano. Wato a shekarar 1999 kenan kwarai. Lokacin da dimokuraɗiyya ta dawo kasar nan. Kwarai da gaske. Kayin da na'in. Kwarai da gaske. Na. To a lokacin mai girma jagora da Salami Musa Kwankwaso ya fito takarar neman gwamnan jihar Kano. Haka. Akwai wani aboki da nake da shi a Dubai Idris Dorayi wanda har yayi mana bayi ciya mamma na wannan lokacin da mai girma Kwankwaso yi gwamna. Haka. To shine nazo daga Abuja lokacin ni ina da mota shi ba shi da mota. Zai takura ya ce lalle mu tafi kamfen din Salami Musa Kwankwaso mu raka shi kamfen ko lokal gama. Ba na mantawa akwai wani wahala da muka sha a kunci da azumi a can muka sha ruwa. Zan dauki a dubu da motar mu guda 5 ce ko 6 haka muke zagaye Kano. A wannan lokacin. Na tunanin ba motar mu ba ta wuce guda 6 sai an ɗeba haiz ne wani daga wata local government ya kurgu da mota za ka ga mota 10 ko 10 amma in dai private mota ce kamar inda yanzu Kwankwasiya duk inda ake taro za ka ga ba tasi ba haiz. Haka muke ba irin sauran wasu jam'iyyar mu da yadda su kirawo in local government ba su 5,000 mu ko duk inda za mu je za ka ba tasi ba haiz mu ne. To a wani lokacin motocin mu na private ba kuma biyar ba haka muke gunsa. Na'am. Haka muke gunsa a wani lokaci. Ba shakka. Na tana har Allah ya sa kuma aka kai ga nasara aka kafa gwamnati. A wannan lokaci. A wannan lokaci. Zuwa kawo yanzu. Haka. To tun wannan lokacin nake siyasa kuma nake tare da Salami Musa Kwankwaso a siyasanci. Har kawo yau. Kasancewar takaitaccen tarihinka ya samu ganawa ko in ce haduwa da sanata injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso, kuma duk wani jagora ko uba ko wani hamshakin dan siyasa a jihar Kano a tarihin siyasarsa ba zai gushe ba sai ya hada da sanata injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso. Me zaka ce dangane da sanata injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso a siyasance a wannan karni da muke ciki? A siyasance abin da zan kira jagora da Musa Kwankwaso idan ana zancen wai wani dan siyasa a ce wai wani ina da hakurinsa ne kai shi guri kaza, to ni ban ga mai hakuri ba saboda da Salami Musa Kwankwaso. In dai hakuri ne a siyasance. Saboda yanzu misali zan baka a jihar Kano a yanzu duk wanda za a kira sunansa a rediyo mace a gidan miji ta san cewa wane ne, mutum 3 ne kawai bayan da Salami Kwankwaso ba a jihar Kano gaba ɗaya. Ba shakka. Daga Musa Gwadabe sai ma da Ibrahim Shekarau sai Aminu Wali. Su ukun nan a jihar Kano a kira mutum ko a rediyo mace ta san wani dan siyasa ne. Su ne kawai bayan da Kwankwaso ba. Gaskiya ne. Amma duk wanda za a kira a siyasa a yanzu a jihar Kano ya an sunan ziyara da Salami Musa Kwankwaso ne. Wato a jihar Kano. A jihar Kano ni wannan mutum ukun kawai da cire ma. Na'am. Aminu Wali, Malam Ibrahim Shekarau, Malam Musa Gwadabe. Su ne kawai bayan da Kwankwaso ba a yanzu a siyasa a Kano gaba ɗaya ta lokal gama. Amma duk wanda zai kira kansa ɗan siyasa yanzu a jihar Kano nan wani yaran Salami Musa Kwankwaso ne. Kallon su kawai muke. Na'am.
dangane da sanata injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a siyasance a faɗin ƙasar nan baki daya, shin wane ne sanata injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso? To ai shi bayanin da sanata Musa Kwankwaso ma abu ne yake baya neman ƙarin bayani in dai da kusa ne a arewa da kuma Najeriya gaba ɗaya. Saboda idan men ɗinsa wanda suka yi gwamna irinsu Bola Tinubu ga su nan da yawa, idan za a karanta tarihi babu ɗan siyasa kamar sa, ba kuma wanda iya aiki a jiharsa kamar sa. In ne maka misali guda ɗaya za ka dada ni a gwamnonin da suke Najeriya babu wanda ya gina university guda biyu a jihar Sabon da Rabi da Tumas Kwankwaso. A gwamnar da shekara ta university biyu mai zaman kanta gata nan tana aiki a yau. Yayi Wudil, yayi Nizwar University. A iri na irin ka a shekarunmu abin da ke ƙasa babu wanda zai ce ga wani gwamna da ya gina university guda biyu a jiharsa banda da Rabi Musa Kwankwaso, saboda kishin talaka da iki da kishin ɗan talaka. Duk zancen ma ya tura ya karatu ya duk wannan ma kaɗai ta shekar shara. Za mu koma baya Honorable Isiyaku Auwalu Dan Kwangila. Dangane da sanata injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso muke magana. Kungiyar Kwankwasiya Awareness Network kungiya ce mai kare rajin da kuma manufofi na sanata injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ka fatanin kasar nan ta faru kamar yadda a tarihin ta nuna a baya, ta fara daga ward a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Fage har ta zo ta zama ta local government, ta zama ta jiha, ta zama faɗin Najeriya baki ɗaya, ta ƙasa ce baki ɗaya yanzu. Manufofi da rajin kare hakkin wato sanata injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wannan kungiya ta Kwankwasiya Awareness Network take yi, take bin manyan mutane da suka yi mu'amala da sanata injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Me zaka cewa al'umma da suke kallon ka yanzu a gida da wurare daban-daban akan wannan kungiya ta Kwankwasiya Awareness Network, wato wadda aka fi sani da suna CAN? Wani irin ƙwarin gwiwa da shawara zaka bata ganin ta kawo ci gaban ita wannan tafiya ta Kwankwasiya Awareness Network? Wato ƙwarin gwiwa da zan bata na farko dai na gan ku duka matasa, kuma duk matashi a yanzu da ike Najeriya ya kamata ibiyo lan da Rabiu Musa Kwankwaso don ya kai ga nasara. Saboda ita siyasa idan kana yin ta na farko ba wai kanka kake ba, a'a ƴaƴan da zaka haifa ma kada yi musu ita. A Najeriya yanzu babu da mafita da wuce da Rabiu Musa Kwankwaso inda a ƙasar nan ne. Kuma ita ƙungiya ita ce mafari tushe na siyasa na kan al'umma. Duka jam'iyyar ma da ba ta da ƙungiyoyi irin waɗannan ba jam'iyya ba ce. Saboda wannan aiki kuka ɗauko gagarumi, kuma Allah ya taimake ku kuka ɗauko tsari kuka biyo layin da za ku kai ga nasara. Saboda in dai layi ne na jam'iyyar PDP a yanzu a ƙasar nan, layi kuma kana kan layi da Rabiu Musa Kwankwaso, to insha Allah duk abin da ka tunkara za ka kai ga nasara. Saboda duk inda ka je kai tallanta ma kungiyar da shi ka Rabiu Musa Kwankwaso za ka fi saurin karbuwa da sauran jam'iyyu da kuma sauran mutane. Saboda kamar yadda nake faɗa maka a baya, shi da Rabiu Musa Kwankwaso abubuwansa a bayyana suke, ba sa buƙatar ma tambaya. Sai dai kawai saboda ita harkar ƙasa Najeriya, wani ina ƙasar nan ko ina garin nan ma ko ina jihar nan ba abin da shi da siyasa ko a rediyo ko a waye bai santa ba. To irin wannan abubuwan naku da kuke yada shi ne wanda fahimci ba waye da Rabiu Musa Kwankwaso. Ka fahimce ni, amma mu da muke tare da shi muke siyasa daga 99 kawo yau, zancen ma mu tsaya muna neman wata ne sama babu. A bayyana abin sai ƙarara. Honorable Isiyaku Auwalu Dan Kwangila, a baya kayan maganar nasarori da sanata injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya samu lokacin da ya gwamna karo na farko da kuma karo na biyu, musamman gwamnatin sanata injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a karo na biyu. Kayi maganar ilimi a baya, kai ɗalibai kasashen waje, ya yi jami'o'i guda biyu, ya ɗabbaka harkar ilimi a jihar Kano. Za mu so mu ji kaɗan daga cikin irin nasarorin da gwamnatin sanata injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ta samu lokacin da yake gwamna a shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2015, wato karo na biyu kenan, inda ya yi ayyukan raya ƙasa, musamman wurin ba da tallafin noma, tallafin sufuri, aikin tsaro, harkar ilimi, harkar lafiya.
wanne ne a ciki ya fi jan hankalinka a cikin waɗanda na lissafo a baya za ka tofa albarkacin bakin kai saboda jama'ar duniya su gani su kuma ji daga bakin jagorori waɗanda suka tallafa wa sanata injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso yayin da yake gudanar da mulki a jihar Kano kuma ake hasashen tafiyarsa shugabancin wannan ƙasa ta mai albarka wato Najeriya a kakar muna fata ta shekara ta 2023. Wato nasara da Kwankwaso ya samu a Najeriya ban ga ɗan siyasa da ya samu nasara irin ta. Dalili na anan shine in maka misali da a ce Allah ya halicce mu akan za ka mutu a kai ka kabari a dawo da kai ka sake rayuwa to kaga ba da zaka saban Allah. Da Rabi Musa Kwankwaso gwamnan da ina yanzu na zuwa 2003 ba a san mai iyo al'umma jihar Kano ba aka tsane shi. Mu ɗan PDP kunyawa muke ji mutum ɗan PDP ne a wannan lokaci mu muke da federal government Obasanjo shi ne shugaban ƙasa, mu muke da komai. Aka zo zaɓe 2023 Malam Ibrahim Shekaru ya ci zaɓe, akwai hanyar da duk zami a shekara ta 2003 kenan akwai abubuwa da duk zami da ƙarfin federal government da ƙarfin jam'iyyar mu karɓa zaɓen, amma da Rabi Musa Kwankwaso ya ce baya bukata a ba wanda ya ci zaɓensa. Kaga anan da Rabi Musa Kwankwaso ya mutu an binne shi. haka aka zo aka bashi ministan tsaro, ba zai shigo Kano ba sai da jami'an tsaro da waye, amma a haka ake jifa maganin nan ko muke tare da shi. Amma da ikin mai nasibi ne kuma mai sa'a ne kuma zuciyarsa a wanke take, taimakon yake bukata ya yi. Ya dawo 2011 kamfen da muka fara da muka fara fita muka tafi Gezawa muka ɗauki ba daɗi da mutanen ANP mutanen malaman shekaru aka idan da muka fara fito local government da Gezawa suka farfasa da Gezawa aka fara suka farfasa mana muruci haka muka kamfen din nan ba daɗi. Amma sati mai zuwa ya dawo isa ka cewa mu ci gaba da haka muka kewaye garin nan, ya faɗi manufarsa kuma tun da Kwankwaso yake faɗin manufarsa bai taɓa rantsuwa akan zaɓe ba. Rantsuwa ya ce wallahi in nan zaɓe ni zan yi kaza zan yi kaza, Kwankwaso bai taɓa yi ba. In muka je ya hau duro zai ce zan yi kaza zan yi kaza zan yi kaza da izinin Allah. Da izinin Allah. Kuma da Allah ya taimake mu idan zuciyarsa a wanke take ya dawo. Shine ne muka misali da cewa Kwankwaso ya mutu ya farko, wanda idan kai ka mutu yanzu aka bude aka kabari kaga azabar da Allah zai ma aka dawo da kai ba za ka yi kasa ba. Wannan gaskiya ne. To saboda haka da idawo 2011 muka kafa gwamnati, duk alƙawarin da Kwankwaso yi akan zuwa mutum lokacin gaban da muka sai da inin kasu abin da yi jama'a alƙawarin zai. Wato so mun taɓa ya fara faɗa yayin so mun taɓa ya fara faɗa a lokacin da muke kamfen, ba mu san ma haka yake nufi ba. Yanzu lokacin da muka taro shi a Ciromawa muka zo filin kofar Na'isa aka to a kar ran da muka bar motocinmu a hanya muka to a kafa ta bi mota sauki ranar duk abin da ya faɗa akan zuwa tsakanin ni da shi mutum ɗaya ne tsakanin mu akan zuwa a wannan rana. Duk wannan magana da a baka gora dan ujila duk abin da ya faɗa din nan zan ba da tarakta duk sai da baya. Ni kaina a gwamnatin nan da an bani slot na masu noman garma da shanun da garmar na mutum uku kuma na bayar. Ciyarwar ɗalibai da ice yara za su je makaranta kyauta, za a ba su littafi, za a ba su abinci, yana hawa gwamna da aka rantsar da shi a lokacin tirejaren gwamnati babu ko ɗari an kwashe. Kafin a fara wani abu mu jagorori na lokal gamba mu fara rarraba makaranta kaza da wani su je su fara cire ta da kuɗin su. Haka muka yi. Akwai makaranta a nan bayan Northwest titin da aka wanda take ka limanga tana nan primary school ce, ni da Abdullahi Abbas muke ciyar da yara har gwamnati Kwankwaso isa gwamnati ta zauna aka ɗauke mana wannan nauyi, gwamnati ci gaba da yin sai arsanta aka ci gaba da ciyar da yara. To din Najeriya ne maka jama'a a yanzu babu ɗan siyasar da zai ba wa jagoransa umarni a yi kaza a yi sai da Rabi Musa Kwankwaso ba tare da kokoban gwamnati ba tare da kokoban ba ma ba bukatar kuɗinsa. In ma zai mutum su za mu ce bari umarni kawai muke jiran mu saboda mun san wadda Rabi Musa Kwankwaso a yanzu Kwankwaso ice mu ci da makarantun Kano za mu ci ba tare da kobansa ba. Makarantun gwamnatin jihar Kano yanzu Kwankwaso baya gwamna, Ganduje ne gwamna, ice Ganduje kyale wani makarantu jagorori na za su ci da makaranta za mu ci ko mu ba shi da muke. Kuma duk Najeriya babu ɗan siyasar da yake da wannan tarihin saboda Rabi Musa Kwankwaso.
gidauniyar kwankwasiya ya kafa ta jihar Kano muke tara kuɗi ake fitar da yara karatu har gobe da duk abin da ya taso kuma da wannan gidauniyar za a yi kuma yau kwankwasa in ya kira mu ya ce a yi kaza yanzu za a yi maganin wani abu ko mene ne to a arewa ko a ƙasar nan ka ga siyasar da yake da wannan rahamar in ba shi ba wato wannan muhibba ce daga Allah Allah ya yi mishi saboda zuciyarsa a warke take kuma duk abin da zai ba da kansa yake yi ba haka da tare musa kun kusa idan dan kansa yake siyasa ko dan kansa yake neman wani abu yanzu abin da yake da shi ya yi shi ya kamata ya je ya zauna ya huta amma zuciyarsa a tsaye take akan na ƙasa ya zai dago ya zama shi ma kamar rabin musa kun kusa kullun ya zai yi na ƙasa gyartai mai tura kura mai waye ya zama kamar da tare musa kun kusa shine burinsa. A baya can shekara ta 2003 shugaban kasar Najeriya na wannan lokaci yi wa 'yan Najeriya alkawari kuma ya cika cewar hatta gyartai din da kai magana yanzu ita ce ta tunasar da ni wannan maganar da ya taba yi lokacin ina aiki nema a wata ma'aikatar yada labarai a wata jihar ya ce ya shaida ma 'yan Najeriya kuma a talabijin kowa ya gani ya ji shi cewar kowane ɗan Najeriya zai samu damar rike tangarahu ma'ana wannan waya da muke amfani da ita wanda zaka tarar Obasanjo ke ne to Olusegun Obasanjo haka a mulkinsa yayi wannan alƙawarin kuma ya cika haka to hasashe ya sake dawowa baya lokacin da mai girma sanata injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso ya hau mulkin jihar Kano karo na biyu ya shaidawa al'umma cewar duk wanda ya amfani da kayan gwamnati domin amfanar kansa ko yan uwa ko abokai zai karbe wannan kuma ya cika alkawari kaga shine wannan ake cewa kyan alkawari cikawa to sanata injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso yan Najeriya suna ta raɗe sama da shekara 2 baya saboda irin mulki da salo da suka gani na wannan gwamnati ta yanzu suke ganin cewar babu wata mafita ga al'ummar Najeriya sai sanata injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso ƙungiyar Kwakwasiya Awareness Network wato KAN za ta so Honorable Isyaku Awal dan Kwangila yayi mana ƙarin haske akan wannan batu da 'yan Najeriya suke kokawa suke jiran shekara ta 2023 kakar muna fata shin wani irin hange kai kan sanata injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso akan kujerar mulkin Najeriya? To ai hange yan ƙasa sun riga sun gama hange. Me yan ƙasa sun gama hange? Duk wani wanda ya taɓa riƙe kujerar mulki a Najeriya a yanzu su mutanen Najeriya ba ma jihar Kano zance da kai ko arewa ba. Ai kullum dimokuraɗiyya kai ina wayewa mutane kansu ina wayewa suna fahimtar menene ba dimokuraɗiyya. Saboda haka duk wani mai interest na neman kujerar shugaban ƙasa a yanzu ai sun daga nauyinsa sun ga waye shi. Sun ga a kujerun da kirke a baya na mulki mai iyo al'ummarsa mai iyo mutane kowanne ya daga nesa a aji yanzu muke yin magana da kai a duk wani wanda ya taɓa rike kujerun mulki a Najeriya nan Kwankwaso ne kaɗai yi alƙawari a kamfen ya cika alƙawarin da ya yi yanzu wannan gwamnatin da muke ciki yanzu abin da sa ta ruɗe mu ta yaudare mu ne akan cewa da muna fama da matsanancin rayuwa na tsaro da matsanancin tattalin arziki ya kare corruption ya yi yawa a kanta ta hau duro ta kamfen wato cin hanci a kanta ta hau duro ta kamfen kuma 'yan ƙasa muka yadda da ta Rabi Musa Kwankwaso ina ɗaya daga cikin wanda ya asasa wannan gwamnatin saboda yadda suka fito da tsarin cewa za su yi maganin wannan za su yi maganin tsaro za su yi maganin corruption za su yi gyara tattalin arzikin ƙasa amma a duk alƙawarin da gwamnatin nan ta yi guda 15 da nake da su aka na babu da gwamnatin ta cika guda ɗaya wato ta saba alkawari to kaga an daga nauyin sa an ajiye kaga wannan ba sa layi duk wani wanda yake da interest Bola Tinubu waye da suke su karbi kasar nan an daga in ka jinjina su zaka ga akwai filuwa da suka a gononi da suka yi ko wani kujera da suka rike shi ko da Rabi Musa Kwankwaso daga gwamnatin da daga 99 zuwa 2003 ina da abubuwa guda uku wanda a dan siyasa a Najeriya babu wanda yake da shi sai shi na farko baya da za a Kwankwaso iya alƙawari mai cikawa na biyu baya da za a Kwankwaso iya magana idan kuwa wato yi ƙarya kenan na uku ma ƙarya ce yau na uku baya da za a yi magana da Kwankwaso yau gobe canja
a 'yan siyasar da suke Najeriya wannan abun guda uku babu wanda yake da wannan title din sai da Rabi Musa Kwankwaso. masha Allah. Ba zai ku zauna ku magana da shi ba kullum magana gwamnati za ta ba zai yi magana dan a so shi ko dan a yi da abun idan tsuwa ba zai yi alƙawari saba ba. Wato kana ƙara wa magoya baya da al'ummar Najeriya ƙarin haske akan sanata Rabi Musa Kwankwaso cewar ba munafiki ba masha Allah. Wannan title din guda uku din Najeriya a 'yan siyasa da Rabi Musa Kwankwaso shi yake da su. Ba zai magana idan tsuwa ba zai alƙawari fasa ba kuma za ku magana da shi canja ba iya dare ka ba. Honorable Isiyaku kuma duk 'yan ƙasa sun yi da ni akan wannan, duk wanda yake jin mu a yanzu ya san wannan title din da Rabi Musa Kwankwaso shi yake da shi kawai ba shakka. Honorable Isiyaku Auwalu dan kwangila, a cikin tattaunawar mu za mu sake waiwaye in ji 'yan magana suka ce a dan tafiya. haka Ka yi magana akan ilimi, noma, ka so ko maganar tsaro ka koma wani batu. haka Za mu yi magana akan tsaro tunda shi ne yanzu ya addabi al'ummar ƙasar nan baki ɗaya musamman yankin arewa. haka Lokacin sanata injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso yana mulki a jihar Kano a shekara ta 2011 zuwa 2015. haka An janye masa tsaro saboda wani dalili na siyasa. haka Me za ka ce lokacin da wannan abin ya faru, wani haske za ka ƙara wa al'ummar Najeriya akan sanata injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso kuma akan tsaro? to ai hasken da zan ƙara wa 'yan Najeriya ko kuma 'yan ƙasar nan akan tsaro kada ta Rabi Musa Kwankwaso saboda salon iya mulki da tawaru'u na Rabi Musa Kwankwaso. Allah ya ji kan dan Bature shugaban 'yan taurinmu na PDP a lokacin shi aka kirawo 'yan kura 'yan da kwan 'yan waye suka ba da tsaro a Government House da ofishin sakataren gwamnati har gwamnati ta gane cewa ta kuskure ta dawo da tsaro saboda shi a game da tsaro ba yawa kuma ne ministan tsaro fa'i na ƙasar Najeriya gaba ɗaya Ba shakka. wanda ministan tsaro ka san ku duk wani abu da zai kawo na tsaro ya sani da zai Ba shakka. haka kuma ya yi sati biyu a gamin hawa babu ɗan sanda babu soja ko ɗan ya iya suna yan Ɗan ƙato da ƙato da gora babu Babu. amma aka muka ci da harkokin mu a gamin hawa da yan taurinmu da komai har gwamnati ta gane kuskuren ta dawo da tsaro Aka gudanar da mulki na tsawon sati biyu kwarai da gaske babu tsaro na babu gwamnati. tsaro haka muke a gamin hawa tsirara ko ɗan ƙato da gora babu. Masha Allah. Kaga yanzu yana nuni da cewa idan Allah ya bashi kujerar mulkin Najeriya kakar muna fata ta 2023 Ai zancen tsaro yana daga cikin aikin da sanata injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso zai bayar. kwarai da gaske Na. in ka kula da idan ka jira wanda gamin hawa zaka tafi taro ne ai duk yawanci ba ka tana take gamin house ka tan fensu din gamin house ma an ka gani Waya wani ce. lokacin abubuwan da ake a ciki ba duk kana hangi. Kana hangowa amma yana dawowa gwamna ya zo iwo na katanga bufu haka a lokacin ana tsaka da boko haram ba shakka. ga ta nan mutane suna amfana To mu dora akan noma. na Kai magana a noma a baya Haka. kaɗan ka tsallake muka koma wani darasi. maganar noma Lokacin da sanata injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso ya dawo karo na biyu a Haka. shekara ta 2011 honorable Aliyu Isiyaku Auwalu dan kwangila. haka Wace nasara aka samu a wannan karni na sanata injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso a matsayin gwamnan jihar Kano Ai, karo na biyu akan noma? nasarori akan noma sai dai in gudura maka ɗan kaso da suna da yawa Na. na farko abin da ya fara yi makarantar koyon kiwon kifi ya fara ginawa a Bagauda ya zo ya gina makarantar koyon kiwon kaji a Ɗanbata kuma haka aka rika bin jagorori ana ba su slot su kawo mata har yanzu akwai matar da na san na ba ta slot kuma har yanzu ta je Ɗanbata ce kwas ɗinta da wata ɗaya har yanzu kiwon kaji nan shi rike ta da ta da wanta hagu Masha Allah. garmar shanu a baka garmar shanun a baka shanun su da uku aka bani har yanzu akwai waɗanda suka dogara da wannan ɗaya ne ifilin ka san ku duk abin da aka ce an baka guda uku biyu aka yi nasarar biyu ɗaya filin wannan ba matsala ba ne Ba shakka. rashin iya kiwon shanun da yake abincin da yake basu da waye suka samu matsala garmar tana na kofar gidansa har yanzu ina jiran ta ramar sakon kusa idan waye shanu Allahu akbar. ya ɗora dan garmar tana Na. saboda Shanu sun haka kasa. shanun sun kasa saboda ba iya kiwon su saboda bisan da ake kiwon shanun mai yiwuwa a lokacin Haka. tun da shi ne sadar musa kwankwaso idan yana mulki lokacin da ake kamfen ake neman ƙuri'a sannan ne aka san cewa wannan ɗan wancan jam'iyya ne wannan ɗan kwankwaso ne wannan ɗan waye
amma idan ya zama to kuma kowa ba nasa ne, kowa abin da ya tsara a yau kawai kawo mutane. ma'ana dai ya barranta da wayannan jagorori shugabanni na ya barranta ba irin su bane wanda su daga su sai injin iya su, wasu ma injin ita suna banda su daga su sai ayansu. Shi ko idan ya karba ya hau to ina talaka iki, ina mai neman taimako iki a taimaka masa. Ba wani zancen dan kwankwasiya, ba wani zancen dan APC ko dan wai, haka zai gaya mana jagorori ku kawo mutane mabukata a musu kaza. Yanzu wannan noman kajin da aka ja ta ɗauka a ɗan bata da wannan na bagwada gurin kiwon kifin nan da gurin kiwon shanu ma duk a bagwada a haɗe yake da kiwon shanu da tumaki da awaki da kiwon kifi duk a haɗe yake a bagwada. Har yanzu akwai yaro a unguwarmu a nan unguwar wanda yake har yanzu tun da ije iyo da makarantar ta iyo wata uku yanzu ya zama kamar likita ma hata allurar duk baka kasu a gida sai ka kira shi zai mata allura. Masha Allah, an samu nasara. An samu nasara. Idan kai maganar lafiya, har yanzu lafiya jari wannan shaka tafi da mai girma da tarayyar sun kusa giggina a mazaɓu ba a lokal gaman ba, a mazaɓu kowace mazaɓa sai da aka gina wannan asibitin, kuma aka zo aka ɗebi yara a kowace mazaɓa aka koya musu yadda ake harkar allura da harkar asibiti da harkar magani, aka ba su jari suka buɗe kyau har yanzu suna nan. Mazaɓa sun kusan 500 ta jihar Kano. Mazaɓa 484 na'am muke da a jihar Kano. Babu mazaɓar da zaka je ka samu lafiya jari waɗanda kun kusa ba jari suka kama kyau shago suka buɗe kyau suka sai da magani har yanzu suna nan. Honorable Isiyaku Awolu dan Kwangila, idan ana maganar lafiya ina kyautar san sai an yi maganar koshi tukunna, haka sannan an samu nutsuwa, haka sannan za a yi maganar lafiya. haka A wannan karin da muke ciki, talakawan kasar nan suna cikin yunwa, haka babu abinci, haka maganar abinci ake yi, haka maganar rashin zaman lafiya ake, babu tsaro. haka Kaga lafiya za ta zo karshe kenan. haka Sanata injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso, idan Allah ya kai mu kakar muna fata ta shekara ta 2023, haka wani irin hasashe za ka yi akan sanata injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso akan wannan matsalolin guda biyu? to ai wannan matsaloli guda biyu mutum da sai da ranar kun kusa ma in banda wannan gwamnati mata zama mu ba mu ma san wata yunwa ba, ai ba a ma san da yunwa ba, lafiyar kawai aka sani. Yanzu ne yunwa ta shigo, Wato ba san yunwa da rashin zaman lafiya ba ke? ba san shi ba. Na'am. Mu ba mu san wata yunwa da wani rashin zaman lafiya ba. Mu abin da muka sani kullum dan adam ya zai ina ya bashi ilimi Haka. a duk gurucin da sarai musu kun kusa yi. Masha Allah. Ya zai dan adam zai rayu da lafiyarsa, ya za a kuma a tusa mai ilimi. Yanzu ba na mantawa wannan gwamnatin da idan fa akwai wani imamu wali a nan hospital, Asibitin Imam Wali. asibitin nan ne imamu wali nan fa Eh. ina zaune a nan fa ba asibiti bane, shaidu kwata ce ta fito local government Ba shakka. ta duk mitin ɗinsu da suke da abubuwa. Kawai na zaune a nan sai aka yi min waya aka ce wallahi ga konkus ya zo da yanzu na kiro da ana rushe shaidu kwata local government. Na tashi na mota magani ya taimun wahalar ma ɗauka in yi riba, na taka da kafa ina zuwa an sanar kafin ba in ji har ma an zo an kafa allo mai da gurin asibiti. An tashi wannan hayaniyar da cewa local government suke zuwa su yi taro su yi mitin su yi waye su tun barna a gurin. Rana ɗaya ba wanda ya gaya, kawai izo yi fakin da gireda da komai aka fafasa gyan aka ce dasa ɗaya kansu. A ranar washe gari asibitin ya fara aiki, washe gari muka ringa mamaki. To wanda ta rabu musamman su waye zai wannan ran da fa aka rantsar da shi fa da yawansu gwamna fa daga indo fa babu inda muka wuce sai gidan ruwa na fa shekara lokacin garin nan ana ƙarar ruwan famfo ga shekarau ya kashe kuɗi ya je ya sunan garin can tamburawa ya kashe kuɗi ya yi gidan ruwan amma ba shi da basirar da ruwan kuma zai shigo ibiyo gari ga gidan ruwan an kashe kuɗi biliyoyi a lokacin can muka fara ziyara daga nan sai asibitin Murtala. Ran da fa aka rantsar da shi to ka san daga nan kawai ka san cewa aiki sai wani aiki aka zo yi, aiki sai wani ya san kama aiki haka. to dan ya zo yayi wannan muka ta waki warce to ai wanda ma wannan ran da aka rantsar da shi bai huta ba, ka duba gajiyar da muka yi, amma sai da aka je aka ziyarci asibiti, aka ziyarci gidan ruwa, aka ziyarci ina ne abin da ya dama al'ummar jihar Kano na abin da ya shafi al'ummar jihar Kano, abin da yake damu su a lokacin asibitin Murtala ba magani, ya mutu, ba fenti, kazanta waye, ana ta kuka a lokacin a rediyo, ruwa baya zuwa. Amma sai da ya fara zuwa a ran da kai sai da ya fara zuwa iga me zai yi a wannan gurin guda biyu da ya faɗo da na ubuwa, kuma sai da ya faɗo da su
fayif tun daga tamburawa kwankwaso ya sai sabbin fayif wanda mutum zai iya shiga ya fita cikin fayif din nan aka jiro sai da aka kashi har gari tun daga fanshekara haka aka jiro fayif din nan sai da aka kashi har kofar hudu shi ne yanzu ruwa yake samun yake hagun dutse to yanzu wanda i wannan yanzu da idan ka dawo daga kaduna ko daga kana zuwa tambura za ka hango kano ka san ka zo gida saboda haske idan jirgi kawo ana zuwa kano ba sai ka tambaya da dare ba ka ce wa an zo kano ba kana duba wata ga za ka san ka zo kano saboda hasken da yake garin nan amma tun da ita komai lalace to in Allah sai ya yarda muna sa ran wannan abubuwan da barka annabi da shi sun dawo Allah ya nufa a ƙarshe wani kira za ka yi wa al'ummar ƙasar nan wato kira da zan yi wa al'ummar ƙasar nan kamar yadda nake faɗa a baya in dai mutum ina bibiyar yaɗa labarai saboda yanzu labarai sun zama a hannunka a wayarka a komai in dai mutum ina bibiyar mai gwamnati take ciki kuma da duk 'yan siyasa bukatu wanda suke da bukatu iri ɗaya da injiniya da sauran su kwankwaso ya kamata su ɗaga nauyin kowa su aji me ɗaga nauyin kowa aji duk mutumin da yake neman takarar shugabancin ƙasar nan in bai taɓa yin gwamna ba ya taɓa yin mataimakin shugaban ƙasa ko ya taɓa yin wani minista to su jinjina wannan mutum lokacin da rike wannan kujera me yayi wa al'ummar ƙasar nan ko kuma me yayi wa al'ummar jihar in gwamna yi to ya kamata 'yan siyasa da talakawan ƙasa idan za su yi zaɓe su duba su ga cewar wannan mutum da ya taɓa rike kujerar kansila ko cewa wani lokar gamman ko gwamna me ya taɓa taimaka al'umma da shi ta nan ne za su gane mutumin da ya kamata su zaɓa ta nan ne za su ɗauko mai quality ta nan ne za mu tsira saboda yanzu ƙasar ta riga ta sunkuya tana buƙatar jajirtattun mutane waɗanda ba su san bacci ba idan sun jira su kwankwaso. Masha Allah. Honorable Isiyaku Awwalu dan kwangila lokaci ba zai ba mu dama mu dora akan wannan tattaunawa ta musamman ba. Haka. A nan za mu gimtse wannan hira ta musamman. Haka. A madadin jagoran wannan tafiya Kwamar Awwal Muhammad Sabo da mataimakan shi da kuma shugabar mata ta ƙasa baki ɗaya wato Madam Magdalene Eba da mataimakiyar ta Hajiya Faiza Bala Usman sai mataimaki na Lawan Habu sunana Bashir Anwar Fage nake maka sallama irin ta addinin musulunci assalamu alaikum. Sako na kata fariyar kungiya ne na miko kwankwasiya a wireless network kun ji sako kwankwasiya kan da kasanmu ita ce ta leko a ƙarƙashin shugabancin Kwamar da Awwal Muhammad tafiyar kwankwasiya ba za mu ki da kawai ba